Sani. Haka ne, amma ni ban ba su umarnin kai tsaye su tafi da shi ba, yana nan aji. To ku rubuto takardar tabbatar da cewa zai biya wannan kudin. Na tabbatar da haka albashi sai in ba da dama a sake shi, tunda kaga ba ka'ida bane dama medicine din mutum ya kwana, kuma ba ka'ida bane a an shi kudi a hannun mutum because bail is free. Ba mu yadda a medicine din mutum ba, wannan shi ne kawai. To ba matsala. I'm sorry da ina da dan guest haka da suka zo kuma I want to attend them. Ina son din ya attend musu. To I'll give you a call later. I'm sorry na dan bata miki lokaci based on ina wasu very important issues ne muke da tattaunawa. Babu damuwa, ai na san yanayin aikin ku ya gaji haka. Kullum kuma kuna fama da mutane. Haka ne. Amma dai ina fatan lafiya ko? Kusan haka ne. Arashin sani ne. Amma dai na zo akan kes ɗin wani yaro ne da yaranka suka je suka kama mai suna Kamal. Arashin sani. Arashin sani. Arashin sani. Zan so in san wace ce ke tukunna, please. Can I know who you are first? Sunana Barista Khadija. Ina ɗaya daga cikin lauyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam. Barista Khadija, lauya mai kare haƙƙin ɗan adam. Well, very good. Na buƙatar ki gabatar min da kanki in ga identity card ɗinki. Arashin sani. Arashin sani. Arashin sani. Arashin sani. It's okay. Allah da annabi ya ka rage damuwar nan, ba na jin daɗi. Haka ne, amma irin wannan lokacin nake so da abin zai iya zo maka da bazata. Kuma ya kamata ka sani cewa Allah baya ɗora bayan san abin da ba zai iya ba. Insha Allah wannan a wajen kamar za ta zama kamar jarabta. Kuma ka san salihan bayi Allah ya jarabce su ƙarshe ya kuma masa alkhairi ka kwantar da hankalinka. Haka ne, wato ina ƙaunar Kamal tamkar ɗin da na haife shi a cikina. Ya kamata a ce ni ne nake cikin damuwar nan ba kai ba. Haifi ni sanin Kamal, amma a ɗan sanin da ni da Kamal na san abin da zai iya, na san wanda ba zai iya ba. To in Allah ya yarda wannan ba matsala ba ce. Kamal ina ƙaunar ka. Kamal ina ƙaunar ka. Allah Ubangiji ibani ikon sauke nauyin da yake kaina akan ka. Farin cikin ka shi zai sa na mai ɗore. Insha Allah komai zai zo ya wuce. In Allah ya yarda. Ba aikin ka zan shiga ba yalla ba. Ya kamata a dinga bincike na gaske kafin a kama wanda ake zargin shi mai laifi ne. Mu da ku hakkinmu ne mu yi bincike mu gano mai laifi da kuma wanda ake hasashen shi mai laifi ne. Lokuta da yawa ana zaluntar waɗanda ba su da masaniyar komai akan masu aikata mugun laifi, sannan kuma a kamo su a kawo su a hukunta su duk a bisa rashin sani.
ni kaina akwai mutanen da na sani yanzu haka suna gidan yari, da an yi dogon bincike da yanzu na san ba sa ciki. Barista, yanzu kina nufin mun kama Kamal bisa rashin sani? A rashin sani ne. To ki sani hukumar 'yan sanda ba ta yin abu off head. Dole tana bin dokoki da tsari. Muna da rules and regulation, kin sani a matsayin ki ta barista, ba sai an gaya miki ba. Sannan ki sani hujja ce ta sa aka kama Kamal. Babu wata hukuma da za ta kama mutum mai irin wannan laifin sannan a bashi yana yawo ba tare da an ɗau wani mataki kwakwara a kansa ba. Babu wannan hukumar. Shin ya aikata laifin ne ko dai har yanzu ana zarginsa da yayi ne? Zargi ne wanda ike da ƙanshin gaskiya a tattare da tafiya. Ƙanshin gaskiya baya cikin hujjar da za ta saka kama ɗan adam. Duk duniya da hujja ake amfani, kuma kai ma ka sani. Rashin sani. Sannan abin da baka sani ba shi yake sa ka cikin rashin sani. Abin da ka sani kuma shi yake fidda ka a cikin rashin sani. Barista, ban gane wannan magana take ba. Ranka ya daɗe, ina so a bani Kamal in tafi da shi saboda hukumar 'yan sanda ba ta da ikon da za ta rike Kamal sama da awa 24. Ina so in mika shi kotu. Ba mu da ikon ba da shi yanzu, ba sai an gaya miki ba, kin san yadda doka take. Ba ni za ka ba wa Kamal ba, ƙungiyar lauyoyi za ka ba wa Kamal saboda ni wakiliya ce tasu. Don na ga baku da wata hujja da zai nuna Kamal shi mai laifi ne. Idan kuma kaki shi kenan sai in koma in sanar musu da saƙonka. Ba za mu yi haka da ke ba. Gani, barista? Za mu duba lamarin kuma a matsayinku na abokan tafiya, abokan aiki da mu da ku kusan zance dan jimmai ne da dan juma. Bambancin kalilan ne, mu muna amfani da wasu hanyoyi da ko ba shi kuke amfani da shi ba, kuma mu muna daga harshashi na bindiga mu rike a hannunmu ko kuma da fatar bakin kuke kokari. To ba zan ce a'a ba, za ki iya zuwa ki gan shi, amma maganar ba da shi za mu duba abin da ya kamata a yi a kai. Don haka ki dan bani dan ƙanƙanin lokaci tukunna, na dogon nazari in duba abin da ya kamata. To shi kenan, amma kafin na tafi ina so ka haɗa da Kamal saboda akwai tambayoyin da nake so na masa. Ba matsala, za ki iya zuwa ki gan shi. Na gode. Wadala. Allah da komai zai yi. Baba. Baba ina wuni? Suna na Fadila. Ni ce wacce aka kama Kamal a gidanmu lokacin da babana ya amince ya zo neman aure na gidanmu. Ke dama ke ce wacce Kamal yake so ya aura? Ban san me yasa ba, mu ma kaddarar mu ce ta zo haka. To bari in gaya miki, daga yau baki bashi kan ƙara ganin kin neme shi, ta ciki ba gurin nan. Rashin sani ne na ce miki, rashin sani. Ke ina zaki? Kar ki shiga mun. Ki tauki ba gurin nan na ce miki. Dan Allah baba ka yi hakuri. Ina so na shiga na ga mama ne, zan ba ta sako idan Kamal ya da sanar da shi. Saboda ina ji a jikina ba za a wayi safiyar gobe da ni ba, mutuwa zan yi.
Baba ku na ɗauka a matsayin bangon da zan dafa in ji daɗi. In kuka juya min baya bani da abin da zan yi in ji daɗi a duniya. Allah ya kai haƙuri ka bari ta je wajen mama. Na san za ta fahimci abu fiye da mu tunda ciwon ya mace na ya mace ne. Mu 'yan maza ba za mu fahimta ba. Dan Allah ka bata dama ta shiga. Insha Allah komai zai warware. San ka araya babatun tsimi da dubara. Ki shiga tana ciki. Ban san me yasa ba, mu ma kaddarar mu ce ta zo haka, karki da muke ma. Ya haƙuri, Allah ya komai zai zo. A rashin lokaci da yawa kuna jefa kanku cikin damuwa wata biyan bukata ta ku ta duniya. Me yasa kuke son musguna wa rayuwarku da rayuwar iyayenku? Me yasa kuke fifita duniyar ku sama da lahirar? Me yasa dole sai kun yi arziki bayan kun san lokaci bai ba? Ka bani mamaki, me kake so da har ka yadda kake sace 'ya'yan mutane? a rashin sani. Na yi takaicin samun mutum mai kamala irinka cikin wannan yanayi. Sannan kuma ka sani ina mai bakin cikin taya ka rayuwar da za ka yi a prison. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah wace ce ke? Ni fa ban san abin da ke tambaya ta akai ba. Hasali ni ban san kewa ce ba ma. Za ka sani sai nan gaba. Ban san me yasa ba, mu ma kaddarar mu ce ta zo haka, karki da muke ma. Rashin sani ne, na ce muke rashin sani ne. Dama ke ce yarinyar da Kamil ya ce min zai aura? Ni ce mama. Mama na kasa yin rayuwa mai daɗi kamar yadda kowace yarinya take yi a gidan iyayenta. Mama dan Allah ku taimaka ku sa a fito da Kamal. Duk da cewa na san Kamal yana daure, amma na tabbata da cewa ina cikin ransa. Soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba. Rayuwar mu kenan. Mama Kamal ne rayuwata. Haka zalika na san da cewa shi ma agunsa ni ce rayuwarsa. Idan ka riga ka fara Mama, wanda ke don Allah akwai wani sako da nake so na baki idan Kamal ya dawo ki faɗa masa. Ina jinki. Mama ki ce mai ya ziyarci makwanci na domin ina ji a jiki. karki da muke ba. Mutuwa zai yi. Insha Allah zan faɗa mishi. Ki yi haƙuri kin ji yata? Ki yi haƙuri. Kuna tare da salama in Allah ya yarda babu abin da zai samu daga ke harshe. kaso wanda ke san ka araya babatun tsimi da dubara. Ban san me yasa ba, mu ma kaddarar mu ce ta zo haka, karki da muke ma. Rashin sani ne, na ce muke rashin sani ne.